madihuna sanatinin kashi kun dan gata wanda ka zaba da haganin kamshi da kake so shi ne kafi kauna baka da tamkar shi har ma dina ta ciki ka saka su ina nema har ma da sa bainan nasa ciki ka saka su ma domin sun jajirce kun zara su da su kai hidima har ma jikoki na saya Allah ka sanya su har ma shehunai na ɗariƙa na ka sanya su sajin tijjani jiya lissami na shafin yazu ta hada da sharif gamba ba ya kwanci ka ga masoyina dole ne na tsaya kun kana duka in cire hulana na yi gaisuwa kun ga shirin milgani na kokona na zo ba a ƙara mini in ta yi ba ga masoyina mai sharawa yan mabukaci in ya taho nema shi ne rahama kuma guda ɗaya talkuma sha nema mai mukamin ƙarshen matsayi ne shi na gaban girma duk wata isa da martaba na kasan ka sha kallo domin ka zarce komai yana can sama ko